samai da makasai masoyinka ne taka ka ceton da haibarka da kai na gini ban ga abin da zai sa na rushe ba. Masoyinmu ne annabi babin so idan gaka. Masoyinmu ne annabi babin so idan gaka. Masoyinmu ne annabi babin so idan gaka. Shi masoyinmu ne annabi babin so idan gaka. Ya gari musa ja ba wani wanda zai san hakikarka a fili da gai ba wallahi ba mai karamcinka da sifa da suna sun tattare ne a zatinka shiru ba ya samunka batu ba ya nuna ka ashe wanda ya yi dacen san ka ba za ya tabe ba. Masoyinmu ne annabi babin so idan gaka. Kusanci da kai shi ke sanya ruhi ya mauce ashe san kama annabi tabbatar tare ba dace yaban sha yabo kuma yin sababbar sana'a ce ashe san ka ne riska da an barka an hauka abul fadima ba dan kai ba za a yi halitta ba. Masoyinmu ne annabi babin so idan gaka. Jakadanta la daga kai ake gane ifansa ashe kai yake dubawa a ƙarshe da farinsa da kai yayi tajalli a cikin tajallin buwayarsa yana yin salatinka wani ne a kishinka abin da zai yi in baka so ba wallahi ba zai ba. Masoyinmu ne annabi babin so idan gaka. Assalamu ala nurin nuri suna mafi tsada salamun ala sirrin nuri fuska mafi tsada salamun ala babul amni girman kamar shaida da hasken ka sauka amince da mai sanka mafi kwarjini ba dan kai ba za a yi ibada ba. Masoyinmu ne annabi babin so idan gaka. Da kai mai bayani ke yadan shugaba tausayi dalilin kai ne ma Allah ke tausayi sosai rahufin rahimun kai ne a samai da makasai masoyinka ne taka ka ceton da haibarka da kai na gini ban ga abin da zai sa na rushe ba. Masoyinmu ne annabi babin so idan gaka. Ni masoyinka ne ni tun babu kowa muna tare nan annabi lahirar ma muna tare ka sala da dukkan wata damuwar zuciya zare kawai ni ina san ka ina bin tafarkinka bayanin da duk zan ba za ya sanya gane ba. Masoyinmu ne annabi
aminci ya zo gunka, ashe babu girma gun wanda ya kasa gane ka. Ashe masu mulki sun samu mulki da mulkinka, gani baya gane ka, tsayawa da tashinka. Ashe martabar Musa ta karce ba da shaka ba. Masoyinmu ne annabi babi so idan ga ka. To ashe kai kadai ne Allah yake so yake kauna, ashe kai ka sa duk wata damuwa ba ta damuna. Aya kamili zati ka kare mutuncina, ka sa in ga zatinka cikin lullubiyarka. Ajibi ya Rasulallah don yi sarfa da ma babba. Masoyinmu ne annabi babi so idan ga ka. Ni fahimtar da nema ba za a canzan fahimta ba, abin da ruhi zai ce ba zai zarce siffa ba. Hakikar kayin ba Allah ba za gane ba, ina nan a kofarka ina rairawa karka, ka amsa yabo na ba dan halina da aiki ba. Masoyinmu ne annabi babi so idan ga ka. Hijabinka ya saban san abin ma da zance ba, hijabinka ya sa na tabbatar ban fahimta ba. Mai nema da shi kwan nema ba za ya ki samu ba, ka ban so cikin sanka, ka shaida ina sanka. Adonar da kai ya najmul huda ya ba zan kyau ba. Masoyinmu ne annabi babi so idan ga ka. Salati da tsira karawa kofar amincinka, karamci da girman daraja ka karawa zabinka. Rufa min mayafin da ka baiwa sanu hujjarka, ta sirrin kamalarka ka ɗauken jalalarka. Idan har ka ban annabi to ba zan kasa ɗauka ba. Masoyinmu ne annabi babi so idan ga ka. To sifofi gaba ɗai ka tattare ne a siffarka, shari'ar ka yau ta koma hakikarka. Hudunin ka ya aini laini ya zama zurinka, masauki abin sauka, anan ga ka can ga ka. Tajalli ban so ka domin bukata ba. Masoyinmu ne annabi babi so idan ga ka. Masoyinmu ne annabi babi so idan ga ka. Da ruhinka ne Allah ya yi ruhin halittarsa, da siffarka ne ya yi siffa ya samar da siffarsa. Ma'aikin ma'aika siffarka ta zo da zatinsa, wayarsa ibanka kamalarsa haibarka. Sadaukin sadaukai ba za ka zauna miƙe ba. Masoyinmu ne annabi babi so idan ga ka.
da ke ma kaunar ka ba za ya kone ba. Ashe babu samu in ba ma'aiki ka samu ba, ya za samun ka cikin yin biyayyar ka. Da kai ne ake samu ba ni ba dan dalili ba. Masoyin mu ne annabi babi so idan gaka. Da kyawunsa ne Yusuf bakin sake sade mauce, da shi Yusuf yayi kyau dan Sharif ne yake zance. Ana kyau idan gaken shugaba kinsa kai kace, ashe dole ne sanka a fili daga ibinka. Da kyawunsa Allah ya yi shi ba nan ya samu ba. Masoyin mu ne annabi babi so idan gaka. Mu koma batun kyauta shi yake yanin kata, mijin Hafsa shi ke kanka miƙe ya karata. Kawai shugaba ni wallahi kai ne bawajata, masoyin mu ya sauka a komai ka so ɗauka. Ashe kai da Allah wallahi ba za ware ba. Masoyin mu ne annabi babi so idan gaka. Ya ji kar tabbata ba wani tabbatar ce dangaka, a farkon ta jalin Allah da Allah ake sanka. Mukami da dukan wata martaba ba ta ɗaukar ka, azalce ta ɓoye ka, abadi sai ta nuna ka. Karatun karatu ne ba fado za ya gane ba. Masoyin mu ne annabi babi so idan gaka. To ashe babu kyautar da ta kai fahimtar hakikarka, ashe godiya tilas ne ga duk wanda ya riska. Ashe wajibi ne yin so ka sannan na wake ka, kiyaye da sirrinka, ka tange da haibarka, ka sa duk wuya soyayyar ka ba za mu daina ba. Masoyin mu ne annabi babi so idan gaka. To da kai ji yake ji wallahi kai ne yake karji, ashe jijiyar jin kowa da kai kunnuwa ke ji. Da kai sirkan Allah ke tajalli cikin kirji, da an so ka an riska, da an ki ka an hauka. Salamun ala wanda bai kamata ba za yi ba. Masoyin mu ne annabi babi so idan gaka. Ya bashirin nazirin mai san ka ba zai talauci ba, sa'idu na she duk mai kin ka ba zai sada ba. Salamun alaikan lani ba zan daina nuni ba, da kyawun ɗabi'arka cikin so da kishinka. Kamin abuwa mai abuwarka Allah ba za ya yi ba. Masoyin mu ne annabi babi so idan gaka. Dokatan geniya di karabin ki ya zo kuna, sitirtaniya annabi lullube min siraicina. Da na so kamin annabi sa masoya da dangina, ka ɗebo a taskarka ganinka da ninkinka. Tsare martabar yaya na madubi abin duba. Masoyin mu ne annabi babi
wakilinka da tsara na zo ma'ula ya bani dirka mutuwa tije kanka a dan shi da ɗan sanka da shi zana ne ma na san ba zan kasa samu ba masoyinmu ne annabi ba ni so idan ga ka yaya shugaba don bara magausin zamanina kamar lamini da yaban ka buɗe fahimtata a daishe ya madadi ni rushe a durina a ba wanda zai gaka ka zartar da sirrinka a jibiya bibi ba dan bayanin da na yi ma ba masoyinmu ne annabi ba ni so idan ga ka kai ta karar sharori don sharbo baje kanka ka karan kwaranye don shi daban ne a fadarka ka amsa da sidi ta mamu kofar sabunka kamin dan jazulinka batija na bawanka ka so halitta ka sanya ba za su ji kunya ba Hajji ya Rasulallah so idan ga ka aya shugaba Abdulrahman ka samun shi kanin kakanin ya shugaba na ka kare shi ga mai sai ya san wayayyo ya wannan ya raira shi masoyinku ne taka masoyin abin sanka sharibu bashi ne tsani ba zan canza tsani ba masoyinmu ne annabi ba ni so idan ga ka shi masoyinmu ne annabi ba abin so idan ga ka